Tofa wata sabuwa yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sanya mata Bello Turji ka gagari gwamnati dole mu yaba maka. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko da wani lokaci duk ɓangaren da yake ganin lalle zai samu kuɗi to za ka ga yana karkata a wannan ɓangare ne dai. Duk da dai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara an san ya fi ƙwarewa a ɓangaren waƙoƙin siyasa, kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kwashe shekaru 10 yana waƙoƙi tun zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Tun daga wannan lokaci ya fara waƙoƙi har zuwa zamanin mulkin Bola Ahmed Tinubu, wanda har yanzu kwata-kwata ba a samu wani fitaccen mawaƙi ba a Najeriya gabaki ɗaya kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda ko da wani lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle yana iya sakin waƙoƙi ko da lokacin siyasa ne ko kuma da lokacin da ba na siyasa ba ne. Lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana sakin waƙoƙi kala daban-daban, domin ko dai a cikin satin nan kafin ya saki wannan waƙa lalle ya saki wata waƙa wadda yake kira mai jego, sannan kuma ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma gwamnan Bauchi, amma da sauran mawaƙa da sauransu da dama su dai ba sa iya sakin waƙoƙi a irin ko da wani lokaci. Mafi yawanci su sauran mawaƙa lalle sukan saki waƙoƙi ne kamar lokacin da ake siyasa ko kuma waƙoƙi na soyayya idan kuma wayanda suke mawaƙan soyayya ne, amma kuma ba ko da wani lokaci ba kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yi. Dama ita dai wannan harka ta masana'antar Kano mafi yawanci wayanda suka fi cin ribanta 100% lalle zaka ga wayanda suke da basiran kansu ne suke iya ƙirƙiran abu nasu na kansu, ko dai wayanda suke rubuta waƙoƙi ko kuma wayanda suke rubuta fina-finai ko kuma a'a wayanda suke lalle su ne daraktoci ko da wani lokaci, ko kuma a'a jarumai ne wayanda suke fitowa cikin fim. Amma su mafi yawanci su jaruman da suke fitowa cikin fim lalle ɗan zamanin su kaɗan ne ko da wani lokaci. Da zarar an gama yayin su zaka ga da wani sabon jarumi ya zo lalle za a koma yayinsa, domin dai kowa ya san a wannan lokacin babu jarumin da ake yayi kamar Sadiq Sani Sadiq idan ka dawo ɓangaren fina-finai, da kuma Maryam Labarina a ɓangaren mata, wanda lalle a wannan lokaci lalle su ne ake yayi. Amma yanzu da an kwasi wani 'yan shekaru kaɗan kwata-kwata zaka ga yayin su ya shuɗe shi kenan, ba za ka ƙara ganin su a fim ba. Amma kuma za ka ga in dai kai mai shiryawa ne lalle basiran ka bata ƙare ba ko min tsawon zamani zaka ga lalle ana tafiya da kai 100%. Daidai ita wannan harka ta masana'antar Kano lalle lokaci gare ta, lalle ka yi ƙoƙari idan Allah ya baka dama to lalle ka amfani da wannan dama kafin ta wuce, tunda kafin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya shigo wannan harka na masana'antar Kano ya fara tashe ya kai matsayin da yake kai yanzu. Lalle akwai su Naziru sarkin waƙa lalle sun yi tashe tun a shekarun baya, akwai kuma su Alan waƙa lalle wanda su ma sun yi tashe wanda ana ganin kamar lalle lokacin su ba zai taba wucewa ba. Amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ya fi su amfanin lokaci tun da ya shigo wannan harka lalle na masana'antar Kano. Kowa yana ganin irin ƙoƙarin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yi wajen taimakon al'umma, wanda duk kuɗin da ya samu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ba ƙoƙarin da yake ba ya kashe wannan kuɗi a hanyar banza. Ƙoƙarin da yake lalle shine kaga ya gina masallatai, ya gina makarantun islamiyya, sannan kuma masu ƙananan ƙarfi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana ƙoƙarin lalle ya ga ya taimake su. Amma kuma su da dama irin su Naziru sarkin waƙa zaka ga sai dai alfahari lalle suna da kuɗi amma kuma ba sa iya taimakon kowa. Duk da dai shi jarumi sarki wanda ake kira da Alinuhu lalle shi ma da ƙoƙarin wajen taimako, amma kuma shi duk taimakon da zai lalle Alinuhu gaskiya ba yana fitowa yana bayyanawa bane kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake fitowa yana bayyanawa. Duk taimakon da zai yi lalle a boye ne yake yi, sai dai daga baya idan ya taimaki mutum wani lokaci idan an zo ana hira da shi a BBC ko kuma a irin Hadiza Gaban Talk Show lalle sai ka ji mutum ya fito ya bayyana cewa lalle jarumi Alinuhu ya taimake shi matuƙa. Wani lokaci kuma shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara akwai wanda da dama suke zargin cewa lalle duk irin wannan taimakon da yake ba fa yana yi dan Allah ne ba, shi ma yana yi ne
kawai domin shi ma ya samu a hannun 'yan siyasa ko da wani lokaci ana ganin cewa lalle irin wannan taimako da yake wa mutane su kansu 'yan siyasa idan sun ga cewa lalle yana taimakon al'umma to lalle su ma za su fi wajen bashi kuɗi za su bashi da yawa kuma lalle ba za a dinga bashi kaɗan ba to amma kuma mafi yawanci idan sun ga cewa lalle shi ma baya baruwa kaga ba da za a yi su dinga bashi kuma ko da wani lokaci shi kanshi ma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara agan kai yakan bada kuɗaɗe masu nauyi wani lokaci zaka ga ya bada kyautar gida wani lokaci za ga ya bada kyautar mota to shi yasa ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara wani lokaci za ga ko da mota ce za a bashi ba za a bashi mota ɗaya ba inda za a ga an bashi motoci da yawa a lalle a ce da shi da jama'arsa tunda an san shi ma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara mutum ne na mutane wanda zaka ga duk irin raunin da kake da shi in dai ma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara Allah zai baka sa ga ganshi lalle zai ma taimako in dai kana buƙatar taimako ko dai taimako na kuɗi in kuɗi ne buƙatan ka in kuma baka da lafiya ne kake buƙatar a biya ma kuɗi a asibiti ma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara in dai har Allah ya baka sa ka haɗa da shi lalle zai iyayensa ya tabbatar da cewa ya ga ya taimake ka bai baka ka wulakanta ba dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa kai share din bidiyon nan kai like muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla da a ce kai mai wayo ne ba soko ba da a ce kai mai basira ne ba kidahumi ba da a ce kana da hikima ba da kiki ba wallahi da lokacin da aka zo aka ce maka malam na ta'ala mai 60 ya kamu da larura ta kansa da wallahi kai zaka taimake shi kai rarara amma budan bakinka wai ba za ka taimake shi ba kaga ya je yana promoting na wasu ba ana maganar lafiya rayuwar mutum kaje kana dauko mutane wani abu daban saboda tsabagen baka da wayo soko rarara da kai nake maganar nan me haka yanzu dan Allah dan Annabi barana dan takaita maka wani abu kadan kai yanzu kana tare da 'yan siyasa kana zuwa kai waƙoƙi ko ka faɗi ƙarya da gaskiya saboda duniya tana yi da kai Allah ya anshi addu'arka me ya kamata kai sai kai abin da 'yan siyasan ma za su yarda da kai yanzu wannan bidiyo da nayi wa malam na ta'ala bidiyon nan kai kana tunanin akwai ba wani babba da bai ci karo da bidiyon nan ba a Najeriya kai har wajen Najeriya bidiyon nan ya tafi viral okay imagine da a ce kai ne ka taimaki malam na ta'ala akai posting na bidiyon nan kai kana ganin darajar ka ba za ta karu a idanun 'yan siyasan da kake zuwa ka karbi kuɗi a gurin su ba billahi allazi la ilaha illa huwa iya Tinubu ma kudin da zai baka sakamakon wannan taimako da kai ba saboda dalili kai din kana promoting din su ne ai amma ga mutumin da kuke tare baka taimake shi ba shugaban kasan wani waje ya taimake shi da kai ka taimaki malam na ta'ala wallahi 'yan siyasan nan da kake tare da su wallahi tallahi dukka za su sake yadda da kai za su sake trusting ɗinka za su sake respecting ɗinka kuma ka sani wannan rashin taimako da kai kuma bayan ma haka talakawa har yanzu ba su gamsu da kai ba saboda ana ganin ana shan wahala a Najeriya ana wani hali mutane suna mutuwa insurgency ga yunwa ka zo kana yin waƙoƙi to amma da kana irin waɗannan taimakon irin wannan taimako na gaggawa wallahi tallahi al'umma za su amince da kai gabanin nan siyasa ce duk abin da ka fito ka faɗa a waka da zahiri za a yadda saboda kana taimako amma kai ka fi yadda da ka je ka ɗauki shinkafa shaka ɗaya ko 50 kg ka ba wa yaranka da kake suke fitowa suna zagin iyayen mutane suke zagin mutum idan ya fito ya faɗa ma gaskiya kai yanzu kana tunanin ka taimaki kanka wallahi baka da wayo dan da kana da wayo naira miliyan 18 aka yi requesting na neman lafiyar malam na ta'ala sai ka ɗauki miliyan 20 me miliyan 20 kana da biliyoyi ka ɗauki miliyan 20 ka bashi ko talakawa za su yadda da kai wanda yake adawa da kai wallahi zai dawo yana kaunar ka 'yan siyasan dukka za su ce a'a wannan mawaki gaskiya wannan mawaki yana taimako to kai baka yi ba kai gashi nan mu mun fito muna video muna cewa ga abin da ka faɗa yanzu kai kana tunanin ka taimaka wa jam'iyyar APC wallahi tallahi baka ko da yake ina ganin karshen ka ne ma yazo dama haka rayuwa take dama idan Allah ya daga mutum to yayi amfani da wannan damar idan baka yi amfani da wannan damar ba to za a sako ka ne ka faɗo pup to ina tunanin karshen ka ne yazo dan in ba karshen ka ne yazo ba mutum kansa tana damun shi yana so ya mutu ka zo ka budi baki ka faɗa mar bakakin maganganu a madadin ma in ma ba za ka taimaka war baka ce Allah ya sauki Allah ya bashi lafiya bana kai wallahi kai mugu ne rarara wallahi rarara kai mugu ne wallahi ni sai yanzu ma abubuwan suka fara zuwan min wallahi da Allah jama'a mu yi wa kanmu adalci
yanzu wannan rararan shine mutumin da zai fito nan gaba ya ce mu zabuwa ne ai iya rarara bari ma mu faɗa ma talakawa fa muna ankare da kai fa iya kai din nan ma zaka kada Tinubu kai din nan yadda talakawa yanzu muke kallon ka kyar kai din nan ma da tsinuwa da ake maka iya wannan ma zaka kada Tinubu dan renin wayo kawai